noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman ƙasa. In muka ci gaba da damuwa da noma na tractor, maintenance kadai ya ishe mu. Mutanen mu ba su da maintenance culture, musamman har yanzu tunaninsu duk abu na gwamnati bulus ne, man taraka bati suddan ne. In ka yi wasa, kudin da aka yi investing a traktoci da sauran na'urori da taki, in aka sashin aka yi noman wannan kudin ba zai dawo ba. Menene solution? Shine digital agriculture. Na farko, a digital agriculture ko a rani za ka yi, yana takaita bukatar ruwa da muke yi a ainihin nomanmu da muke yanzu da tractor da sauransu a gona by more than 90%. Sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100. Daga cikin tsari na digital agriculture akwai littafin da na rubuta bai fito ba, don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya. Iya cikin abin da ya kai ni wasu kasashe na Larabawa, ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din. Yana cikin abin da ya kai ni manyan kasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su ciyar da kansu ba sai an kai musu ba. So shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su. One out of many. A digital agriculture, na farko kana bukatan idan za ka yi shi ka gane cewa akwai abin da ke cewa vertical agriculture. Shine sai ka ga an yi gonar wata kan wata wata kan wata. A the Netherlands, wannan karamar kasar, har akan rufin din masallacin da za ka iya yin noma da za ka ciyar da iyalanka, kuma watakila ka sayar a shekara ka samu kudin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50-60 ba akan iya rufin din masallacin nan. Akan gida ba suke, kan gidanka kwanan ya ishe ka noma duk abin da za ka ci. Sannan akwai abin da ake cewa soil-less agriculture, wato noman da babu ƙasa. Ita ƙasar ma yanzu ba sharaɗi ba ne na noma. Ko ba ƙasa ana noma, sunansa soil-less agriculture, ba sai da ƙasa za ka yi noman ba. Shi sa kake ga suna greenhouses, akwai abin da ake cewa plant lab, akwai precision agriculture, yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data, wato process na big data analytics da robot, ta inda ba a sa ruwa ya yawa sai an duba wani lokaci ake buƙata. Yanzu irin ruwanmu na noman irrigation, kawai haka za a ta zuba ruwa a gona ya jike, wani lokaci ruwan ya yawa matsala ne, akwai iya quantity da ake so. So through digital agriculture sai dai ka ba ruwan iya dan abin da yake so, kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin 100 ruwan da muke zubawa babu bukatansa. Gona mai girma baka bukatanta. In ka samu fili da ya kai 5,000 square kilometers ya ishe ka a gona. Za ka yi noma da zai rike iyalanka mutum 40-50 a shekara, sannan za ka iya